Na fara magana akan kurkutu. Mai gida, idan kana so ka ga abun mamaki, kurkutu yana jawo kasuwa wanda abin zai fi ƙarfinka, kaman gara. Kamar yanzu idan mutane suna damunka, kaza za ka yanka, ka saka a gidan gara da sunayensu. Ni, Muhammad, idan ka zagi ni ba zan rama ba. Idan ka yi mun mummunan aiki ba zan taɓa ramawa ba. Haka zalika idan ka gaya mun kalma mai ɗaci ba zan rama. Balle in kai mun mummunan aiki in rama, amma na iya. Ba ni da kyau. Kurkutu, ƙahon akuya. Kai mai gida, wannan masifa ne. Ƙahon akuya. Ko kuma ka bar ƙahon akuya ka nema ƙahon barewa da kurkutu. Me ake cewa kurkutu? Kurkutu mene? Me amfaninsa? Kurkutu shine wanda yake ganin ƙarƙashin ƙasa. Sauran abubuwa duk suna tona ƙasa ne, kawai suna shiga su buya. Amma shi fa gani yake, abu yake gani, fa hanya yake gani a ƙarƙashin ƙasa. Don idan ka dame shi yanzu in ya shiga nan zai je fita can, in baya gani zai yi ne? Ya fi gara barna, haka zalika ya fi gara mugunta. Ba gara yanzu mutane suna ɗaukan gara sai su kashe, su haɗa da mai su shafa. In sun je sun tsaya a kanka kawai zuciyanka zai tsinke. To wannan ya fi gara. Ka san kurkutu, sauran abubuwan da suke shiga ƙasa yawanci duka ruwa ne da su, ba su da jini. Kurkutu jini ne da shi. Sai sa jinin su da jinin mutum idan ka haɗa ba kyau. Wayansu suna haɗa jinin su da jinin kurkutu su goga sai su saka abinci su ba mace, in ta ci kaman kare za ta bi namijin. Za ka ga tana bin mijin kaman kare. Na mace ma idan ta ciyarwa namiji kurkutu, jinin kurkutu, za ka ga na macen za ta bi namijin, zai bi matan kaman kare. Ana aikin mugunta da shi sosai. Balle idan kika samu, akwai wanda idan sun ga al'ada suna sa tsumma sai su wanke tsumman su shanya. Wannan tsumman abu mai kyau ne fajiya. Idan kin san amfanin wannan tsumman ba za ki jefar ba wallahi. Ba za ki jefar ba. Babban abu ne al'adan da ake gani. Wayansu kuma ba su so, ko sunan shi ba su so. Abu mai kyau ne. Abu na farko da ti yake wankewa. Abu na biyu shine sai ya zo tukuna za a halice ɗan adam a mahaifa. In babu shi ba zai yiwu ba. Al'adan babban abu ne. To, wayanda suka yi karatun suna da hankali suna amfani da wannan tsumman. Iyayenmu mata wanda sun san abubuwan manyan da, su ma suna amfani da shi. Ciwon ciki in ya kai meye ne kai, ko da asibiti aka ce maka sai an ma tiyata baka ba, ciwon cikin ba zai barka ba, ko namiji ko na mace. Wannan tsumman idan an wanke an shanya, in ya bushe ka ɗimama ruwa kawai, ka saka tsumman kawai a ciki, ka cire tsumman ka shanye. Idan shumman ya bushe sai ka ba mutumin ruwan, in ya sha ciwon ciki ya fita. Wannan ciwon ciki da barka.